da wannan ɗauki ɗoran da aka yi a jam'iyyar ne kuma da aka ce mutanen mu tsaya ko kuma mutanen jihar Bauchi sake zuwa ɓangaren jam'iyyar APC. A'a maganan ta a jihar Bauchi ana maganan jam'iyyar PRP ne, shine jam'iyyar matasa, jam'iyyar talakawa wanda suka san darajar mutane. Yanzu yau duk tarihin jihar Bauchi gaba ɗaya ba zai iya mantawa da su Sa'adu Zungur ba zai iya mantawa da su Baba Ajiya ba. Yanzu ba so wannan wuri da yake so ya gane red line din mu ne, in ya crossing wannan red line din akwai problem. Ya ne problem irin na siyasa. Babu wanda ya isa ya san siyasar da take cikin sanata cikin shekara 2 yayi har aka gama bai san siyasar da yake cikin ta. Shi wanda yake faɗan inda a ce right honorable Dallami Kawule ya iya tsayawa a majalisa lokacin da muka tura su mu mutanen Zungur ga Lambi Miri ya koyi aikin zai iya fin mai girma gwamna experience akan harkan majalisa. Mai girma gwamna is not qualified ya zamo legislative mutum wanda zai iya tsaya ma mutane a majalisa ya wakilce su saboda bai iya aikin ba. Shehu Aliyu Musa Baddan Gabas in Bauchi, in ka dauki Shehu Aliyu Musa Baddan Gabas duk criteria na zamo sanata yana da shi. Siyasa fage ne na bayyana ra'ayoyi mabambanta. A nan kafar LYB muna mutunta haƙƙin faɗin albarkacin baki kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya tanada. Sai dai muna sanar da masu kallo da sauraro cewa dukkanin ra'ayoyi da za a ji ta cikin wannan shirin ba lallai su zama matsayar hukumar gudanarwa ta kafar LYB ba. Muna jaddada buƙatar gudanar da tattaunawa na gina ƙasa, kafa hujja mai gamsarwa gami da ƙyamar kalaman ɓatanci a fagen demokaradiyya. Sai a biyo mu don jin wannan tattaunawa ta kafar sadarwa ta LYB. To muna fata ana cikin ƙoshin lafiya. A www.radiolyb.com.ng za a same mu a duk lokacin da ake bukata akan wayoyinku na hannu ko dai a sauran zaurukan sada zumunta. Abdulrahman Bala Katsinawa daga Radio Talabijin LYB inda mu karbi bakoncin Comr Salmanu Muhammad, ɗaya daga cikin matasa jihar Bauchi da ma tarayyar Najeriya kan harkokin siyasa. Barka da kasancewa da mu. Barka da warhaka ɗan jarida. Masha Allah, kwana biyu da muka je ga shiru mu sani ba yadda wannan yanayi na canja sheka daga jam'iyyar APC zuwa PRP, daga PRP zuwa jam'iyyar APM mai alamar rogoshin, a wace jam'iyyar guda ɗaya kake? To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina barka da warhaka ma mutane kuma ina musu sallama irin na addinin musulunci. Kamar yadda mutane suka sani mu dai 'yan gwagwarmaya ne kuma 'yan siyasa ne. Lalle an dan kwana biyu ba a ji muryar mu a wannan kafa taku ba saboda irin gwagwarmayar da muke ciki, kuma duk abin da muke muna magana neman mafita ne ma mutanen jihar Bauchi da kuma musamman ma mutanen Bauchi da kuma mutanen jihar Bauchi. Kuma maganar jam'iyya dan jarida ai ba wani abu bane jam'iyyar kan. Amma mu kishi jam'iyyar ka. Jam'iyyar ta jam'iyyar PRP. Ka bar jam'iyyar PRP. Na bar jam'iyyar APC. To ai jam'iyyar APC babu ita yanzu a jihar Bauchi. Babu ai jam'iyyar guda ɗaya ne, in dai maganar talaka yake yi ai PRP ne ake yi. Yanzu fa maganar jam'iyya ai ana yin mutane ne ba wai maganar wani abu ba. Kuma jam'iyyar PRP ita ce dace da abinda mutanen jihar Bauchi suke so. Don haka a jihar Bauchi in ka tambaya wani jam'iyya talaka yake dai ka ga dan gugurmaya talaka kamana, ai jam'iyyar PRP ake ba maganar jam'iyyar APC da mai jam'iyyar. Kun je neman din kanku ne ba wai wani abu, bisa ba ku hakura cikin jam'iyyar ku ta APC ba. Jam'iyyar APC ai ba jam'iyyar mutane ba ta na talaka bane, ta nesa ta kanta. Ai tsakanin jam'iyyar APC da talaka kamar tazaran tsakanin sama da ƙasa ne. Ba sa maganar talaka, musamman a jihar Bauchi ba a maganar talaka. Da wannan ɗauki ɗoran da aka yi a jam'iyyar ne kuma da aka ce mutanen mu tsaya ko kuma mutanen jihar Bauchi sake zuwa ɓangaren jam'iyyar APC. Kai shura cikin wannan jam'iyya da ta APC. Na wannan jam'iyyar APC ka ta tafi ai. Ba a maganan ta a jihar Bauchi, ana maganan jam'iyyar PRP ne, shine jam'iyyar matasa, jam'iyyar talakawa wanda suka san darajar mutane. Kan batun jam'iyyar APM mai alamar rogoto fa. To alhamdulillahi wannan shine makasudin ma zuwa na wannan kafa taku da gannan nan da wuri. Saboda na ga wana jiya ban san abin da ya faru ba, na gan shi yana yayi magana akan jagora yayanmu a gwagwarmaya Comr Salmanu Muhammad.
wani ne wanda ya right honorable Dallami Kawule wanda ya wakilci yanki na da zungurgalin bimiri a karni 2 aka zaɓe shi su 2 kuma har ya samu daman zama principal officer a majalisar tarayya a majalisar jihar Bauchi a duk lokacin da aka bashi wannan mandate. Wannan sharhi nake so in yi amma ni bai bani mamaki ma da yawa ba domin ni gaskiyar magana na ga abinda jagora ya faɗa halako bai fahimci abinda ya faɗa ba ne. Ya yi sharhi ne a matsayinsa na tsohon malamin makaranta. Ban sani ba ko yayana right honorable Dallami Kawule ya gane cewa ya manta cewa Comr Salmanu Muhammad malamin makaranta ne. So wannan abin ya ɗauka yake tunatar da mai girma gwamna Bala Muhammad Kauran Bauchi na cewa a shekarun da yake shekara 65 ko da 8 zuwa 70 shekaru ne na hutu ba shekaru ne na ɗaukan wani nauyi ba. Wanda duk mai hankali a layin hankali kadai in ka ga mutum yau mutum shekara 70 ko kaya ka gani a hannunsa ya kamata ka karba saboda bai cancanci ya rike ma kaya ya tafiya da shi ba. Balle kuma damuwar jama'a ka ɗauko masa damuwar jama'a ka ɗora masa a kansa. Wannan ba daidai ba ne. In ka ɗauka kuma duk Najeriya gwagwarmayan da aka yi aka kawo canji a Najeriya mafi yawa masu ƙaramin shekaru ne. Amma sai na ga Dallami Kawule ya ɗan sauka a shoulder ko kuma bai fahimci abin da Comr Sabo yake yi ba. Har yake iya zuwa ya yi magana ya ce wai a'a wai ko Comr Sabo tsakaninsa da mai girma gwamna siyasa ce ta saka tsakaninsa kamar 1 ne da 1000 akwai 90 da wani abu wani statistic ɗinsa dai guda ɗaya. So in ana ganin wannan abin in dai za a ɗauki wannan a siyasa kai ka ɗauki tazaran da yake tsakanin Comr Sabo Muhammad da Dallami Kawule. Ai tazaran ba ta kusa bane. Ya fi shi na farko tukunna ya fi shi a shekaru ya fi shi. A harkan gwagwarmaya ya riga shi farawa. Iya abinda mun yarda da shi shine harkan maganar mulki. Gwagwarmaya kuma ba mulki bace. Yanzu yau duk tarihin jihar Bauchi gaba daya ba zai iya mantawa da su Sa'adu Zunguru ba zai iya mantawa da su Baba Ajiya ba. Yanzu Baba Ajiya duk abin da yake je ta yi gwagwarmaya da yake ta neman yancin nan ai duk deputy gwamna yayi amma ya nemi gwamna kuma shi institution ne a siyasa a Najeriya gaba daya kuma bai yi gwamna ba. So ba wai zaben ka a zabe ka zabe Allah ne yake bayarwa. So kuma ba ma disputing cewa shi an zabe shi an yi waye an yi dufa juya hali shi ya kawo shi wannan karnin. Salman zai ce kuna ko batun mai da martani don tsare gida ne cewa dan takarar ku na jam'iyyar PRP ko wani abu makamancin wallahi ba yake magana kai. A'a ni abin da nake faɗa ai shine ai ba mu zo point of argument da shi Dallami Kawule ba mu zo point of argument ba mu abin da muke faɗa dan jan hankali da dan nusantarwa muke so mu masa saboda akwai kunya da kara a tsakaninmu da shi. So wannan wuri da yake so ya shiga line din mu ne kuma muna da dan fahimtar juna da shi irin ta siyasa. So wannan wuri da yake so ya gane red line din mu ne in ya crossing wannan red line din akwai problem. Ya ne problem irin na siyasa. Domin duk abin da aka yi da ɗawainiyan duka tsaran mu ne a siyasa ba wani abu bane ai. Kawai iyaka abin privileges ne wanda aka yi wanda Allah ne yake bayarwa. Yanda yake faɗa tsakanin gwamna da Comr Sabo lalle haka gwamna ya girmi mai girma gwamna ya girmi Comr Sabo. Amma shi kuma ya tazaransa yake da shi jagora Comr Salmanu Muhammad shi mai magana Allah mai Kawule. So in muna magana ya kamata mu rinka respecting junanmu kuma akwai abin da ya kamata mu yi magana a kansa akwai abin da bai kamata mu yi magana da shi. Ni tunani akwai abin da bai kamata mu yi magana da shi a kansa ba. Ni tunani na shine yau tun da dai shi current commissioner ne a wannan gwamnatin. Na zata zai saurari magana tun da dai haka ne ya ga programs din duka kenan dai saurari abin da ake kalubalanta mai girma gwamna da kuma shawari wanda ake bada mai girma gwamna a matsayinsa na dan jihar Bauchi kuma dan siyasa kuma jagora a harkan gwamnati. Abin da ake faɗa shine yanzu shekarunsa ya ja kuma ya yi sanatan nan shekara 2 ya yi minista shekara 6 ya yi gwamna shekara 8. Shekara 16 nan karan kaf da aka yi ta an yi ta ne a huduman al'umma. To babu yanda za a yi kai shekara 16 babu kurakurai babu abubuwan da aka yi ya kamata yanzu ya nutsu ne ya koma wuri ɗaya ya zauna ya duba kurakuran da aka samu a wayannan shekara 16 nan a zauna in na neman alfarma ne a nema in na neman gafara ne a nemi gafara a wurin mutane ba a sake zuwa a ƙara wani lodi
a kai na mutane ba. Yanzu misali, yanzu gwamnan nan ya wakilci Najeriya, in ka ce ministan Najeriya ne jihohi 36 Najeriya gaba daya, ko kuma a ce ya zama minista na Abuja, da ya minista na Abuja. Amma ana kan zaɓin sanata ne saboda ƙwarewa da sanayyarsa daga ba wai kawai ka san mutum ƙananan kuma bakwai iya sani kawai. Akwai ƙwarewa da sanin jihohi da sanin manyan mutane da sanin shige da fice da za a kawo. Na gode dan jarida da kamun wannan magana. Na gode dan jarida da kamun wannan magana. To in dai za mu assessing akan wannan abun ne, ka yadda sanata ya kamata mu zama mutum mai experience a aikin majalisa. Don babu yanda za a yi ka ce likita zai gyara maka mota, ba zai yi ba. Wannan harkan administrative na gwamna, na harkan gwamnati daban take da legislative aiki. Ka gane cewa mai girma gwamna bai taba zuwa ma'aikacin gwamnati ne, aka dauke shi muka tura shi sanata shekaransa 2. Na rantse maka da Allah, mai girma gwamna yayi sanata har ya shiga bai iya aikin sanata ba. Bai san me ake a kullace a gidan sanatan ma bai sani ba. Cikin shekara biyu nan duka bai san, wallahi bai san yawan kakos, bai san irin yanda ake hidima na gudanar da al'amura na mulkin majalisa ba, cikin sanatin nan ba. Wallahi shekaransa 2 a ciki, wallahi bai iya ba. Babu wanda ya san siyasar da take cikin sanata cikin shekara 2. Yayi har aka gama bai san siyasar da yake cikin ta ba. Kaga wannan, ka ji wannan abu, domin aiki ne wanda yake da kamanceceniya, aikin wayannan majalisu. Shi wanda yake faɗan, inda a ce right honorable Dallami Kawule ya iya tsayawa a majalisa lokacin da muka tura su mu mutanen Zungur Lambi Miri ya koyi aikin, to zai iya fin mai girma gwamna experience akan harkan majalisa, domin ita koya ake yi. Ita kuma aiki ne wanda ba zuwa ake yi, ba administrative aiki ba ne. Al'umma da suke kallon ka su ce, Salmanu, abin da kake faɗa cewa mutum ya yi minista shekaru, ya yi gwamna duka kan shekaru, amma ka ce bai san aikin majalisa. Ai abin da muke faɗa shine, yanzu in an ce professor, yanzu misali yanzu ai muna da professor su da yawa. In an ce maka professor, akwai inda profession din da ka zama professor akai. Mu abin da muke kalubalanta shine mai girma gwamna is not qualified ya zamo legislative mutum wanda zai iya tsaya ma mutane a majalisa ya wakilce su, saboda bai iya aikin ba. Kuna da naku kenan wanda kuke so ba shi ba. Sosai. Misali yanzu ka dauki mai gidana, ko kuma wanda muke magana akan sa, wanda talakawan Bauchi ta Kudu suke son sa, Shehu Aliyu Musa Baddan Gabas in Bauchi. In ka dauki Shehu Aliyu Musa Baddan Gabas, duk criteria na zama sanata yana da shi. Na farko tukunna ya zauna a reps na shekaru, ya zauna shekara 4, ya yi gugurmaya, ya san aikin kuma ya iya aikin. Ina Shehu Aliyu Musa ya fi gwamna na yanzu sosai in dai akan harkan wannan ne ya fi cancanta. Ina shine muke son al'umma. Na farko tukuna Shehu Aliyu Musa Baddan Gabas in Bauchi mutum ne haziƙin mutum ne mai lafiyayyen hankali da kuma lafiyayyen jiki, wanda zai iya daka iya kansa ko ina. Ya fi shi girma gwamnati sosai. Wannan ba za ma ka hada ba. Na farko kenan. Na biyu kuma shine mutum ne wanda ka ganshi dattijo, mai dattijantaka, wanda ya kai ka aike shi ko ina, saboda mutum ne mai magana guda daya. Yanzu ba kake bagadan batun shekaru 70 da sauransu, kuma ka zo ka dawo ka ce dattijo ake so. In an ce dattijo ai ba magana ana jin shekaru ba. In an babban Bahaushe ya ce maka dattijo shine mutum mai mutum ne mai nutsuwa, mutum ne zama kamili, mai hankali. Ba wai an ce da, ba na ce maka tsoho bane ba. Ai tsoho daban, dattijo daban. Shi wannan complete dattijo ne, saboda mutum ne mai magana guda daya. Kuma babu inda da aka zo aka ce maka wai wannan Shehu Aliyu Musa Baddan Gabas in Bauchin nan ya taba zuwa yayi alƙawari ma wayansu mutane kuma ya samu abin da ya musu alƙawarin bai kai musu ba. Yanzu mai girma gwamna ai kana jin abin da ake faɗa. Yanzu lokacin da ba juyin hali bane ta kawo shi, da juyin hali ta kawo shi jihar Bauchi, ai an zo an yi campaign din nan, an zauna da mutane, an bi mutane zaure da dattawa, duk aka je aka yi magana a gaban mutane. To don Allah, alƙawarrukan da aka yi da mai girma gwamna wanne ne aka cika a jihar Bauchi? al'umma suna son sa har yanzu ba maganan son sa bane nake yi. Dan jarida ba maganan son sa nake yi, ba maganan zaben sa nake ba. Ni abin da nake tambayan ka shine wani alƙawari aka cika. Ka je ka samu yan kasuwan jihar Bauchi ka tambaye su da Allah, wannan biliyan ɗaɗɗayan da aka ce za a ba su nan don Allah an ba su?
ka je ka samu masu kiwo ko kuma fulani ko wani abu alkawarin da aka yi musu an cika musu. Ka je ka samu matasan jihar Bauchi duk da ake ta yin wannan an ce za a ba su aikin gwamnati, za a musu nima musu aikin, an nima ma wani aikin yi. Ka sake zuwa ka je ka samu masu pension da gratuity. Lokacin da aka zo wancan gwamnatin tsohuwar gwamnatin, wancan gwamnatin APC namu, wancan gwamnatin APC da me ake kar an ce ba a biyan gratuity, da Allah ana an biya. Duk wayannan malam duk abin da nake so ka gane shine ni duk abin da nake so ka gane lokaci bai zai ba mu dama ba, amma lokaci zai ba mu dama wanda za mu yi fashin baki akan abubuwa na da yawa. Amma ni abin da nake so in jawo mashi yayana hankali shine do Allah ya fahimci abubuwa kuma ya bar abubuwa a in bai gane wani abu ba, do Allah ya kira masu fashin baki su masa fashin baki mai kyau wanda halakwakwalwansa zai gane. Mu abinda jagora yake faɗa mai girma gwamna, wallahi har muna kalubalantar su muna ce yaya yake iya bada sirri da ya kamata ya rike mana, yana iya zuwa yana mu muna ce masa yana daraja gwamnati, yana irin abubuwan da yake kamar yana alakanta kansa da gwamnati ne. Muna matukar godiya sosai Salmanu Muhammad, ɗaya daga cikin yayin jam'iyyar PRP a jihar Bauchi, kuma ɗaya daga cikin matasa a wannan jiha. Sunana Abdulrahman Balakasna daga rediyo da talabijin LYB, mu na lafiya.